abin da so mu karanta maganar al-Fakihani a cikin malaman malikiya maganarsa ta fi ƙarfi kuma tana kamar kusa sai a wannan matsalar sosai. malam Ali ibn Hassan Abdulhamid ya yi ta hakikin wannan risalar tasa a wannan littafi da ke gabana. wasu jam'i na malamai suka hada risala wajen 20 da wani abu kofi, duka suna magana akan hukuncin maulidi. aka tara su mujalladi 2, wannan na ɗaya ne shi ne taho da shi ɗaya yana gida. duk abin da aka rubuta akan maulidi wajen raddi a kansa to duk suna cikin nan na malamai daban-daban. to shi malam Fakihani, ina ganin na karanta Fakihani da wani sharisi zai wadatar da mu a wannan zaman, sauran kuma a koma wasu littattafan. yana cewa alhamdulillahi alladhi hadana littiba'i sayyidil mursalin. ina ji masu na fassara mana ba kowa zai gane ko akwai bukata to shi kenan. isi alhamdulillahi alladhi hadana littiba'i sayyidil mursalin. yabo ya tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu gaban tafarki da kuma biyayya ga shugaban manzanni. wa ayyadana bil hidayati ila da'a'imiddin, kuma ya karfafe mu da shari'a zuwa ga abubuwan da suke rukunan addini, shika-shikan addini. wa yassara lana iqtifa'a athari salaf, kuma ya sauƙaƙe mana bibiya ga hanyar magabata as-salihin. hatta tala'at qulubuna bi anwari ilmi shar'i, har zukatanmu suka cika da hasken shari'a. wa qawati'il haqqil mubin, da kuma tabbatattun abubuwa yankakku na dalilai na gaskiya bayyananniya. wa tahhara sara'irana, kuma ya tsarkake zukatanmu dai min hadathil hawadith wal ibtida, daga barna da kuma tasirin wato fararrun abubuwa da kuma bid'a fi dini a cikin addini. sai ce ahmaduhu ala ma manna bihi min anwari al-yaqin wa ashkuruhu ala ma asdahu min at-tamassuki bil hablil matin. ina godewa Allah, ina yaba masa akan baiwar da yayi na hasken yaqini da ya sanya a zukatanmu, kuma ina gode masa har yanzu akan kyautar da ya shine asdahu. in an ce asdahu ai a'tahu min at-tamassuki bil hablil matin, na riko da igiyan nan wato mai karfi wadda ba ta yankewa, shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin salatan da'imatan ila yawmiddin. wannan ita ce muqaddimarsa. to sai ce amma ba'du faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin. amma na mantuwa kafin mu faɗi a wannan ya kamata na gaya mana waye shi al-Fakihani ko yana cikin shi shekara ta 734 ya rasu. a darasin mu na umdatul ahkam za ku ji ina yawan faɗarsa. yana da sharhi a kan shi ma umdatul ahkam kuma mai kyau. to yana cikin malamai masu faɗa sosai akan bid'a, baya wasa da harkar bid'a, kuma baya sakaci da kyale mutane a yi shiru a basu su tafi akan abin da ba daidai ba. yace faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin. tambayoyi sun yawaita daga wasu mutane daga cikin waɗanda Allah ya wa albarka an dangane da al-ijtima'i alladhi ya'maluhu ba'dhu an-nas, taruwar da wasu mutane suke yi fi shahri rabi'in al-awwal, a watan rabi'in al-awwal, wa yusammunahu al-maulid, suna kiransa maulidi. kaga da wannan sunan sananne ne a gonsa, da ba zai sa shi da irin wannan sigar ba. kaji duk mutumin da yake magana ba sai ce suna wani abu suna kiransa kaza, kaga shi ba cikin masu kiran wannan abu. to suna tambaya hal lahu aslun fi shar'i, shin yana da asali a shari'a? aw huwa bid'atun wa hadathun fi ad-din, ko kuwa fararren abu ne, bid'a ce a addini. wa qasadu al-jawab an dhalika, sun nemi in yi amsa, in ba da amsa akan wannan, da zama amsar kuma bayyananniya, wal idaha anhu muayyanan, kuma in fito da abun kuru-kuru in faɗi komai da sunansa, shine muayyanan.
ko kuma in ce ya ayyana ma'ana sun sanya shi wajibi a kaina lalle in amsa musu. faƙultu sai na ce wa billahi tawfiq, Allah ya bani gamdakatar da dacewa. ga amsarsa ya ce la a'lamu li hadha al-mawlidi aslan fi kitabin wala sunnatin ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين بل هو بدعة أحدثها البطالون. هكذا كلا أبو يسي لا أعلم لهذا المولد أصلا، وأن مولدي دا أكي كلا مولدي بنسان أصلا سبع كو التافي ينا نفي القرآن ko a sunna wato hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a taba ciro shi ba a taba ruwaito shi. ko wannan ya ishe ka abun mamaki. duk sahabbai ɗaruruwa nawa ne, ko in ce dubbai nawa ne? annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbansa sun kusa 100,000, to babu ɗaya da aka taba ruwaito ya yi maulidi. kaga kuma mutum 100,000 da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka tabi'ai, haka tabi'an tabi'ai, karni ba wai zancen karni na 3 wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba musu ba, karni na 4 da na 5 ma ba su taba jin sunan maulidi ba a yi shi ba wani malami da ya gwada yin sa, ba a fara shi ba sai lokacin da mu zo zai gaya mana nan yanzu. wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il umma alladhina hum, yace ba a ciro wannan aikata shi daga wani daga cikin malaman wannan al'umma ba, waɗanda su ne alqudwatu fi din, abun koyi a addini, almutamassikuna, masu riko bi atharil mutaqaddimin, da abin da aka ruwato daga magabata. bal yace kai wannan aiki huwa bid'atun, bid'a ne, ahdatha hal battalun, masu neman batala su ne suka fara wannan aiki, haka kira su battalun. asali shine malam Ali Hassan Abdulhamid a ƙasar ya faɗi tarihin fara shi, yace humul fatimiyun al-ubaydiyun, yan fatimiyya abin nan waɗanda suka kira kansu fatimiyya, ba su da alaka da Fatima radiyallahu ta'ala anha, haka kawai suka dangane dai kansu, ana kiransu ubaydiyun, jikokin wani ubaydullah min al-batini, yan batiniya ne shi'a su asalinsu, kama na kalahul mukrizi. to wanda ya fito da wannan yace ga wanda suka fara din shine al-mukrizi. kun san mukrizi ko kuma da shi muka karanta littafin sa nan har muka sauke shekara 2, tajrid at-tauhid al-mufid na al-mukrizi ne. da kuma al-qalqashandi, da malam qalqashandi a cikin subhul a'sha was-sandubi fi tarikh al-ihtifal bil mawlid an-nabawi. akwai as-sandubi ya yi rubutu akan tarihin maulidin shi kansa. duk waɗannan malamai da kuma Muhammad Bakhit dukkansu sun rubuta sun ce wanda ya fara yin maulidin nan shine wanda daga cikin sarakunan waccan tafiya ta shi'a batiniya, su suka fara yi. hakanan Ali Mahfuz a cikin al-ibtida, to shine ya kawo tarihin abun da yadda aka fara shi sakamakon wannan sarki a al-malikul muzaffar wanda aka haifa shekara ta 500 kuje. shi wannan sarki na yan shi a batiniya an haife shi shekara ta 549 haihuwarsa kenan. sannan a wawaliyar sulta ba da wafati abihi a shekara ta 563 ya hau sarauta bayan rasuwar mahaifinsa, kamar yadda az-zahabi ya ambata a cikin siru alamin nubala. to wannan sarki shine ya fara ganin kiristoci suna yin maulidi, ya ce mai suke yi, aka ce ai bikin haihuwar annabi isa. ya ce a to annabi isa mu ma namu ne, kuma sannan ai muna da namu annabin da ya fi shi shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ma mu samu ranar haihuwarsa, mu ma mu rika irin wannan biki. daga ranar aka fara wannan bikin maulidi. wanda ya fara shi kun ga ba malami ne na addini ba, balantana a ce an kafa hujja da maganganunsa ko da istinbatat da yayi ko kiyasin ko makamantin wannan. yawa to wannan kenan. to mu koma kan maganar wannan, ina so mu kare ta gaba daya kar ta je
a lokaci ya ƙure ba mu gama ba. sai sai albattalun su ne suka fara wa shahwatu nafsin igtana bihal akalun, kuma sannan wani abin sha'awar zuciya ne, bin son zuciya waɗanda masu ci da addini suka ƙirƙiro. bi dalili anna yace domin ko dalilin cewa bid'a ne ba shi da asali, anna yace mu dinnan idza adarna alaihi al-ahkam al-khamsata, in muka juya hukunce-hukuncen nan guda biyar akan maulidi. akwai sai hukunce guda biyar, duk malami ya yarda da waɗannan hukunci su ake ce ma al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa, hukunce guda biyar na taklifi, wanda duk abin da ka gani a duniya inda yana da alaka da kai a matsayinka da mukallafi to ba zai fita daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba. komai na duniya da ka gan shi ko dai ya zama maka wajibi ko mustahabbi, ko ya zama maka haramun, ko ya zama maka makruhi, ko ya zama maka mubahi. an fahimci wannan? sai ce to mu ɗauko maulidin nan mu ɗora shi akan wannan ma'aunin mu ga a ina zai iya faɗawa, in ji malam faki hani. sai ce in ma an ya kuna wajiban, ko dai ya zama wajibi, au manduban ko mandubi mustahabbi kenan, au mubahan ko halal, ma'ana abin da dai ba laifi ka je ka yi ba zunubi ba lada, shine mubahi. au makruhan ko abin da aka kyamace shi amma ba zunubi akai in an yi, amma kuma barin su shi yafi. au muharrama ko kuma ya zama haramu. akwai wani hukunci na shida babu a musulunci dai. wannan duka malamai sun ittifaki waɗannan hukunce su ne biyar in dai ana zancen aikin mukallafi ne. to sai ce wa huwa laysa biwajibin ijma'an, yace babu tantama da ijma'in malamai wannan maulidi ba wajibi bane, wala manduban kuma ba mustahabbi bane. don me ne idan ka tambayi me zai ce mustahabbi ne nan ai girmama annabi ne ai kaza. to shi asalin mustahabbi sai ce li anna haqiqatal mandubi, domin ko abinda ake nufi da haƙiƙanin mandubi mustahabbi shine me ma talabahu shar'u, shine abinda shari'a ta nemi a yi min ghairi dhammin ala tarkihi, amma bata ce wanda ya bari bai yi ba ya aikata laifi, bata zargi wanda bai yi ba, shine ake cewa mustahabbi. a wani tarifin ma amara bihi shari'u amran ghaira jazimi, abinda shari'a ta yi umarni da shi amma umarni ba na tsanantawa ba, shi ake nufi da mustahabbi. an gane wannan? to in kun lura da wannan abinda yake so ya faɗa shi ne duk abinda zai zama wajibi ko ya zama mustahabbi to tilas a samu umarni a kansa, ko domin wajibi shine ne ma amara bihi shari'u amran jaziman, abinda shari'a ce umarni da shi umarni yankakke kuma sannan babu tantama da tsanantawa a kai. shi kuma mandubi wato mustahabbi ma amara bihi shari'u, kun ga duka akwai amru shari'u a kai. an fahimci wannan? don haka in aka nemi amru shari'a akan abu ba a samu ba umarni daga shari'a ko a qur'ani ko a hadisi, to ba dama ya iya zama wajibi, ba zama ya iya zama mustahabbi, sai a tafi wani wurin mu gani. an gane wancan? sai ce wa hadha lam ya'zam fihi shar'u, to shi wannan maulidi shari'a bata ba da izinin yinsa ba, wala fa'alahu sahabatu, sahabbai ma basu aikata ba, wala tabi'una ko tabi'ai, wala ulama'ul mutadayyinuna fi ma alimtu, sahabbai da tabi'ai da malamai masu addini malaman musulunci ba su aikata shi ba gwargwadon ilimi na ko adalci shi ma. to kuma sai bari ku ji sai ce wa hadha jawabi anhu bayna yaday Allah ta'ala in anhu su'iltu, wannan kuma ita ce amsa ta a gaban Allah in an tambaye ni akan sa, shine in anhu su'iltu, ma'ana in Allah ya tambaye ni me yasa baka maulidi bai ce wannan zai kawo, da za a tambaye shi kenan ko ba haka bane, yace wannan zan kawo, ban gan shi a qur'ani ba, ban gan shi a sunna ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, duk malaman da na sani malaman addini ba su yi wannan abu. sai ce wala ja'izun an yakuna mubahan, yace to mun ji yanzu ba wajibi bane ko
ba kuma me mustahabbi ba. Saura ne, saura uku, ko ya zama mubahi ko makaruhi ko haram. To sai ci gaba ya ce wala ja'izun an yakuna mubaha, bai halatta a kira shi kuma mubahi ba, a kira shi mubahi. Sai ce li'anna libtida'a fi dini, domin kirkirar wani abu sabo a sa shi a addini a bautawa Allah da shi, laisa mubahan bi ijma'il musulmi, ba zai taba zama mubahi ba, malamai duk sun yi ijma'i akan haka. Kuma sannan bari mu ƙara wani abu akan abin da ya ce, in ka ce mubahi, shi fa mubahi ba lada a kansa, duk mubahi ba lada a kansa. Kamar bacci ne da cin abinci, ko in ka kwanta yanzu kana da lada ka yi bacci, in ka ci abinci kana da lada ka ci abinci, sai idan ka yi wata niyya. Misali ka ce bari in kwanta da niyyar in tashi tahajjudi, wannan baccin dan ka samu karfin tsayuwa gaban ubangiji kai sallah, sai ya tashi daga al'ada sai koma maka ibada, sai ka samu lada. Amma a matsayinsa na bacci shi kadai, haka nan sa riga da hawa abun hawa, dukkanin waɗannan sunansu mai mubahat. To duk mubahi ba lada a kansa. To shi ko mai maulidi dan me yake yin sa? Yana yi dan ya samu lada ne, an gane? To shi ko aikin lada labudda an yakuna wajiban aw mustahabban. Shi kuma abin da zai zama wajiban aw mustahabban labudda an yakuna mabniyan ala amri, sai an samu umarni. To in ko ba a samu umarni ba, umarnin kuma ba daga malami ba, a'a daga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa jama'a ku yi kaza, to wannan sannan ake yin ibada. Za mu zo insha Allah mu magana akan kiyasi a ibada in mun samu lokaci, ko kuma in ya shigo darasi a wani lokaci. Wani maudu'i ne mai muhimmanci, waɗanda suke ta wannan zancen a kwanakin nan akwai wani daga cikinsu da ya dage akan maganar liƙa maganar maulidin da maganar kiyasi a ibada, kamar da Ibn Hajar din yayi, sai to me zai hana a yi kiyasin a ibada, ya shiga wannan zancen. Amma asalin insha'in ibada to ba a kiyasi a cikinta. za mu zo mu ji wannan. To sai ce falam yabqa illa an yakuna makruhan aw haraman, to ba abin da ya rage tunda an fidda wajibi da mandubi da mubahi, to me ya rage? Ba abin da ya rage illa ya an yakuna makruhan, ko zama makruhi ne, aw haraman. Sai ce wa hina idin, to in ko ya zama haka, yakunu al-kalamu fihi fi faslaini, to magana dangane da shi za a sanya ta fasali biyu, inda ya zama makruhi ko haram. Wa tafriqatu baina halaini, za mu raba hali biyu dangane da shi in ya shiga cikin wannan layi. Ahaduhuma, halin farko, an ya'malahu rajulun, mutum ya aikata wannan maulidi min aini malihi, daga ainihin dukiyarsa, li ahlihi wa iyalinsa, wa ashabihi da abokansa, wa iyalihi dai da waɗanda suke nauyinsu ke kansa. La yujawizuna fi dhalika al-istima ala akli at-ta'am, kada su ƙetara cin abinci a wannan zaman. Kawai walima ce a yi abinci, wannan ya zo ya ci, wannan ya zo ya ci, wannan ma ya zo ya ci, an gani, kar su ƙetare wannan. Wala yaqtarifuna shay'an min al-athami, kar su aikata wani abu na zunubi. Sai ce fa hadha alladhi wasafnahu bi annahu bid'atun makruha, to wannan abun da ya fita daga zamansa babu zunubin a ciki shine yake bid'a makruha din. Kuma kun gane zancensa? Ma'ana kada wani ya ce a ai laifin da ke ciki cakudin maza da mata, kiɗa da rawa da sauransu shine ya sanya shi zama makruhi. Sai ce a'a, a cire kiɗa, a cire rawa, a cire cakudin maza da mata, a cire duk wani abu na zunubi a cikin wannan abun, abinci kawai za a zauna a ci, to wannan zama a ci abincin a kira shi maulidin, to shi wannan din shi kadai shine bid'a makruha din ko haram. An bin abin bi annahu bid'atun makruhatun wa shana'atun, ita kuma mummunan aiki ne, shine shana'a. iz domin kuwa lam yaf'alhu ahadun min mutaqaddimi ahli ta'ati, babu wani daga cikin ma'abuta da'a ga Allah wanda ya taɓa yin wannan aikin, a zauna a ci abinci a yi biki saboda zagayowar rana kaza da kaza. Allazina hum fuqaha'ul islam, waɗannan malamai wanda su ne
fuqaha'ul islam malaman musulunci wa ulama'ul anami kuma sannan su ne malaman halittar Allah ma'ana bayan Allah maɗaukaki sannan surujul azminati su ne fitilun kowanne zamani wa zainu al'amkinati su ne adan kowanne wuri in dai suna nan to wuri zai yi ado ma'ana waɗannan malamai ma'abuta da'a ba su taɓa yin wannan aiki ba. wasani hali na biyu yanzu kun je hali na farko yawwa an tadkhulahul jinayatu wa tuqawwa bihi al-inayatu ko wa taqwa bihi al-inaya. hali na biyu ya zama cewa an samu jinaya a cikin sa. jinaya a samu laifi kenan yake nufi ma'ana a samu munkarat abubuwa marasa kyau kamar cakudin maza da mata din da sauransu. wa taqwa bihi al-inayatu a mai da hankali sosai a kansa hatta yu'tiya ahaduhum ash-shay'a wa nafsuhu tatba'uhu har ya zama cewa a baiwa mutum wani abu zuciyarsa kuma tana kwaɗayi ta ɗamfara akan wannan abu wa qalbuhu yu'limuhu wa yuji'uhu ya kuma zuciyarsa tana raɗaɗi tana jin zafi in bai samu abin da yake so ba ma'ana ran da bai samu damar yi ba saboda kuɗi babu ko ba ƙarshen wata ba ne babu kuɗin da za a yi bikin ransa ya ɓaci hankalinsa ya tashi kun ga ai ya bawa abin inaya yawwa to wannan shine hali na biyu a samu saban Allah kuma a samu damuwa da abin hatta kai irin wannan yanayin na ɓacin rai lamma yajid min alamil haifi saboda lima yajidu min alamil haifi saboda abin da yake ji na raɗaɗin wato karkacewa wa qad qala al ulama rahimahumullah ta'ala akhdhu al mali bil haya'i ka akhdhihi bis sayfi karbar dukiyar mutane ta hanyar kunya to kamar karbar ta ne da takobi ma'ana ka dora wa mutane harajin sai an yi kaza sai an yi kaza sai an yi kaza a ji kunyar ka a baka to kamar ka kwata ne da takobi. kun fahimci zancensa yanzu irin wannan wahalar da ake dora ma yara da iyayen yara ko na farko a yi ɗinkin uniform yanzu a makarantarsa ta islamiyya an kasa uniform ɗin nan makarantar boko an kasa uniform ɗin nan kullum sai uzuri ake bai wa malamai wallahi kuɗi babu kaza da kaza amma muludi yana zuwa ana cewa malamai islamiyya sun ce sai an yi to sai kaga duk inda za a je a samu yadin na sai an yi uwa hankalinta ya tashi ta sai da yar akuyarta ta sai da ɗan kajinta duka saboda ai wannan kuma sannan a sayo kaji a yi abinci duk a ɗauka a ɗora akan yaro ya tafi wani tun safe ba zai dawo ba ba a san ma inda wata ta ɓata ba. Allah sauƙi ba a zancen ma abubuwan da suke faruwa sama da wannan wajen muni tsakanin yara 'yan mata da kuma samari a irin waɗannan wurare. Allah sauƙi sannan sai la siyama in dafa ila zalika shay'un min al-ghina'i musamman ma in wani abu na kiɗa ya haɗu tare da haka ma'al butunil mal'a tare da cikin da ya cika dam an ce an ƙoshi to ga kiɗa bi alatil batili da kayan wargi na ɓarna mina dufufi bandiri washabati ga 'yan mata wajtima'ir rijali ma'a shababil marad da kuma taruwar 'yan mata da kuma samari marasa gemu wani nisa'il ghaniyati da 'yan mata da mata kuma waɗanda suke masu rawa da kiɗa imma mukhtalitatin bihim ko dai su cakuɗe da waɗancan mazan au mushrifatin ko suna kusa warraqs da kuma rawa wattafanni wal intitaf da karkata jiki da kada jiki da mummotsa shi wal istighraqi fil lahwi da kuma rikicewa da nitsewa a cikin shagala da lahau da wargi wani siyani yawmal makhafi da manta ranar tsoron Allah wato ranar kiyama. to sai ce wa kadhalika nisa'u yace haka nan mata idan istama'na ala infiradihinna in suka zauna su kadai ba maza rafi'atin aswatihinna suna ɗaukaka wannan sautin su bitahniki da barka da zuwa irin abin da ake lokacin da za a ce marhaban zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam kusan ana karanta maulidi akwai lokacin da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo to amma nan at-tahnik yana nufin da ihu ɗaukaka sauti da ihu da shewa da kuma me yake cewa buɗa yawa
da irin waɗannan abubuwa da suke yi, wata tsiribi fil inshadi da rausayawa a cikin waƙoƙin da suke yi, ana rera waƙoƙi sosai shine tatsiribi, ana rausayawa. wal khuruji fit tilawati wa zikiri, da kuma fita ta ɓangaren tilawar ƙur'ani da zikiri, anil mashru'i su fita daga abin da aka sani shine shari'a ta yadda da shi, wal amri mu'tadi da kuma abin da aka sani a al'adance. ghafilatin an qawlihi ta'ala, suna gafala da faɗin Allah madaukaki inna rabbaka labil mirsad, cewa ubangijin ku yana nan a madakata, yana kallon ku, yana duba me kuke. sai ce wa hadha alladhi la yakhtalifu fi tahrimihi ithnani, wannan babu wasu mutum biyu da suka yi sabani akan haramta shi. inda an samu wannan to ya zama haramu, ba wai haramun da aka yi sabani na malamai wani ya ce haramu ne ce halal ba, babu wani mutum biyu da suka saba akan haka. to yanzu mun ji hali biyu, an yi tafsili ko an yi bayani daki-daki. halin farko shi da me, halin da babu kiɗa ba saɓon Allah ba komai, kawai mutum ya tara iyalinsa a gida da shi da abokai a ce yau walimar manzon Allah ce mu yi birthday din manzon Allah a yi a iya gida, ya ce to wannan ita ce bid'a makruha. in ko an shiga an yi waɗancan abubuwa to sunansa haramun, babu wanda ya saba akan cewa haramun. na ai shi idi, duk idi ibada ce, yau ba dama idi ya zama ba ibada ba. yawwa shi yasa ai malam ibn taymiya ya maganar wannan a cikin littafin iktida'us siratal mustaqim, saboda shi da littafin da ya ware domin magana akan koyi da al'adun wasu al'ummomi, al'adun kirista, al'adun yahudu, al'adun mushrikai, duk ya kawo irin waɗannan abubuwa ɗin, saboda duk abin da za a ce idi in shekara ta zagayo a yi shi, to a ɓangaren wannan ɗin abin ake kallonsa. kisa har birthday ɗin mutum ya zo a yi ta bikin birthday, ya ce maimakon ya ƙara tsoron Allah sai an yi biki, a yanka kek, a yi mai waɗannan abubuwan duka ɗauko su muka daga al'adun wasu, ba namu bane. kowa ya san shekarun baya ma ya san duk waɗannan abubuwan a cikin al'adar bahaushe da fulani, duk babu wannan, da ta kanuri duka babu. na da su a shobe da sauransu, a shobe yarbanci ne, daga nan aka ɗauko wannan. yace wala yastahsinuhu dhawul muru'ati alfitiyan, sannan kuma yace babu wasu ma'abuta mutunci da za su wato karɓi wannan abun a matsayin wani abu mai kyau. wa inna ma yahillu dhalika bi nufusi mautal qulub, yahullu dhalika bi nufusi mautal qulub, innama wannan abu kawai yakan auka ne, yakan fada cikin mutanen da suke rayukansu ko zukatansu sun riga sun mutu. wa ghairil mustaqillina min al-athami wa dhunub, da kuma waɗanda ba sa wato a ganin girman zunubi, ana duk kankantar zunubi aikata shi suke, ba sa damuwa, ba sa ganin girmansa. yawwa amma duk mutumin da zai ga zunubin nan karami da babba duka sunansa sabo ya kauce masa, to ba zai aikata wannan abun ba. yace wa aziduka annahum yarawnahu min al-ibadati, to gashi sai ce ina ƙara maka kuma cewa su masu yin wannan abu suna ganin sa ne cewa ibada ce, ba kawai biki bane, ibada ce, lada da yawa a ciki. a cikin wannan rubutun na ambaci abinda malam Muhammad Rashid Riba ya ambata a cikin littafin da ya na sukan maulidin shi ma ke ambata cewa akwai al'ada sananniya a ƙasar Indonesia, suna yin ta idan an zo maulidi. akwai lokacin da ake cewa za ku ji kowa ya miƙe an ce marhaba, to wai zuwan manzon Allah kenan ya zo lokacin. to sun ce duk wanda mai miƙe tsaye ba a lokacin kafiri ne, a aƙidar su da yadda suka ɗauka mutanen Indonesia. ko da a wasu wuraren ba haka bane, to su haka ne. ce to tunda kuwa abu ya kai ga a ce a kafirta wani wanda ya je gun ne fa bai tashi ba, to balantana wanda bai je ba. Allah kyauta. to kaga abin ya girmama sosai. risala ta malam ba ta da yawa, mun kusa karewa da mun ma gama ta. sai sai wa aziduka annahum yarawnahu min al-ibadati la min al-umuri al-munkarati al-muharramati, bas dauke shi wani abu na haramun ba. sai ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. bada al-islamu ghariban wa sayu'udu kama bada'a, haka ya faɗa yana, wa sayu'udu kama bada'a.
mun san hadithin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wannan. To yana kun ga dan shekara ta 734 shine ya faɗi wannan cewa musulunci ya zama bako. To da zai zo yanzu me zai ce? Da zai zo yanzu me zai ce irin abubuwan da ake yi a wurin waɗannan al'amura ɗin? Allah sauƙi. Yau na kasa haƙuri da na ga wani bidiyo, na san da yawa daga cikin ku sun gani, hankali na tashi ƙwarai da suke. Wani mutumin Ghana, ba ku gan shi bala Allah, to ba zan yaɗa in ba ku ba. A cikin mota ya bidiyo yana faɗin su wai siya su 'yan ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda ya zo ya ce muku wai in kun mutu a kabari wai wani mala'ika zo zai tambaye ku man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, yace ba dai mu 'yan Tijjaniya ba, yace duk mala'ikan da ya wannan kwato marar kunya ne. Ga bidiyon a cikin wayata yana na yanzu, yau na gan shi da safe. Yace in kai masa mari ko duka da in ka doke shi baka da laifi, mana ka yi dake shi har ya mutu. Mala'ikan ba, matacce mutum ya mutu amma har yana da hannun da zai daki, kuma wa zai daka? Mala'ika. Mala'ika. Da su nake faɗo da yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, da mai magana nan a tambaye shi ya mala'ika yake. Shi ya ga mala'ika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu a haƙiƙanin yadda yake, sau biyu yana ganin sa. Yace yana da fuffuke sun kai 600 fuffuke, kwaya ɗaya daga cikin wannan guda 600 ya lullube duniya gaba ɗaya da sama da ƙasa, ya fi ƙarfinta. Kwaya ɗaya fuffuke ɗaya, amma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ikon ya gan shi. To shine wannan mutumin da yake mace zai ɗaga hannu ya mare shi dan ya tambaye shi. Wannan rashin kunyar da ake wa addini ta wuce iyaka. Allah da ya sauƙi. Waɗannan miyagun abubuwan ana faɗar su za su ce ku ne ba kwa gane. Wannan abin ya fita daga hatta shatahatin sufiya ta da suke yi. Wannan tsantsar rashin hankali ne da kafirci. Ba wani uzuri da za ka iya sassauta, duk sassautawar ka rage wannan maganar, ta rage ta rage gafi, ta rage zafi, har ta zama mai sauƙi da har za a ji ta a ce hankali ya kwanta. Allah maɗauki ya sauƙi. To wannan shine ƙarshen abin da ya ambata bayan ya kawo ce wallahi dadu shaykhina al-Qushairi rahimahullahu haythu yaqulu, ya kawo wasu baitocin Qushairi قد عرف المنكر والمنكر المعروف في أيامنا الصعبة. yana nuna da yadda munkar ya koma ma'rufi ya koma munkar. yace ولقد أحسن الإمام أبو عمرو ابن العلاء رحمه الله تعالى حيث يقول لا يزال الناس بخير ما تعجب من العجب. mutane ba za su gushe ba da alheri muddin dai ana mamakin abun mamaki. ana shi kansa kai mamakin abun mamaki, to shi ma kansa wani abun alheri ne. yace hada ma anna ash-shahr alladhi wulida fihi. to gashi malam Fakihani bai kare yake cewa duk wannan abin da na gaya maka, tare da cewa watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa rabi'ul awwal huwa bi ainihi ash-shahr alladhi tuwfiya fihi, shine kuma dai watan da ya mutu a ciki. falaysa al-farahu bi aula min al-huzn fihi. yace farin ciki ba shi ya fi cancanta a yi ba fiye da bakin ciki akan cewa ya rasu. Shi ake da yaƙini, kuma shi ne ma ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. wannan da yaƙini sahabbai sun lokacin suna nan sun rike tarihin, an dawwana duk an rubuta. ranar da ya rasu ita ce 12 ga watan Rabiul Awwal. ita kuma ranar haihuwar ba yaƙini akan ranar ce. da ka yanzu wani zai iya cewa kai to mutanen in dai sun yadda da 12 ga Rabiul Awwal in nan mai yin wannan to ko bikin mutuwar suke ne? kaga ku ba za su yadda da wannan zancen ba. Allah kyauta. to akwai maganganu gomomi ake cewa in ba su kai ɗaruruwa ba na malamai duk akan wannan abu a cikin wannan littafi.